To kaga wannan abin duka abin ga wani abu na yara kanana ne jaibu bidiyon da ka tura. To kaga shi wannan abin nan an dinka ta bakin inda ake rika da abin, an dinka kudin ne aka tura shi cikin, so zaka ga kasancin nan ba komi, an ya sa kudi hannu a shiga, amma shi isa hannun shi cikin lokacin da ya aje abin yake yi yake karanta da su abubuwan nan, kudin ne yake jawon nan, amma ba hankalinka ba zai zo wurin, ya sa shi cikin wani abu ko takarda, akwai waɗansu takardu, ya yi format komin da zai yi, waɗansu abubuwa ba mu so muna fadi, waɗansu almajirai wani na nan zai taɓa kaman kai makana ciki ne, mun koyi waɗannan abubuwa, mun san su shi yasa ba sai su kawo muna waɗannan abubuwa a gabanmu. Aga tariƙatu tijjaniya ba no I need it put it here tariƙatu tijjaniya ana hawan taraki da shi ne na zikiri na neman gafara da neman Allah, fakultu istaghfiru rabbakum innahu kana gaffara, da la ilaha illallah, da salati ga manzo Allah na jawharatul alazim. To yafi wayar da wanga abu, yafi muna maganan shi a cikin dandalaya, kaga almajiri yana cikin dandali wani idan fare shi 40,000 yanzu Najeriya an ka turu ma wani 10,000 ma, wallahi ba karamin godiya zai yi maka ba, ana kuka Najeriya ko ina ba kudi ana kuka, ko America ma wani na America zai turo maka kudi, wallahi kukan da zai yi kaman za a fidda ran shi. Wannan abin da yayi cire kudin nan duka na yara kanana ne, plastering ne da suke yi, suna dinka kudin ne cikin wannan jakkan nan, wannan bagin da yake cikin nan, so wurin nan inda lokacin da yake ya manda shi kudin ciki, amma kai ba za ka gani ba, lokacin da ya aje abin yake sawa hannun shi yake kawo ayan nan, to lokacin ne zai cire kudin nan wurin nan, kuma kudin kaman bundle ne aka yi shi, wannan ba na yara ne, ke inda ka dade shekara 30-40 cikin almajirinci zaka gane abin da suke yin nan duka, ba gaskiyan da ya kai ka zama ka yi salati, saboda shi Allah da manzon shi da Allah da ya sunan shi mala'ikunsa suke yi, zama ka yi salati istighfaru la ilaha illallah, kama Allah abin na damuna a ce almajiri ya doki kudin nan ma ba zai wa wahalan da ya same shi ya doki ba wangan mutumin ga sadaka, akwai su ba shi kadai ba ne sun fi nawa a cikin Ghana, waɗansu su suna kan kira ni, don suka kira ni cikin magana zai gane kamar abin da yake yin nan na sani ko mun san shi, to wannan time shi ma zai doke ka malam na zo wurinka ka bani wani nakari na lukudi ko wanka wanda zan yi dinga samun manyan mutane ko fatahi ya zo mai don ya dinga damfara mutane, to waɗannan mutanen nan ba na bari su gane kamar ina gari ma ina ce musu na yi tafiya. Waɗannan abubuwan nan dukka na karya-karya ne ko cikin tantabara yayi kama tantabara ya cire kudi a cikin amatan tantabaran nan za a daure kudin a sa, amma zaka ga tantabaran aka sake shi yana tafiya baka gano kamar akwai kudi cikin amatan tantabaran. Waɗannan abubuwan dukka mun taba zama da ire-ire waɗannan mutane, amma mu wallahi inda mutum zai kwanta cikin kabarin shi a fi mutum yi hankali sosai cewa kaman kada fare wani za ka biya, kada fare wani faman ya amal miskalar zaratin hairan ya raho, faman ya amal miskalar zaratin sharan ya raho,
ko naira 10 aka damfari wani wallahi zabiya. Shi yasa dandale ya asrarun da ake turawa zaka ga ka tura asraru yau. Gobe sai ka ga asrarun cikin wani rubuta lambar shi na Najeriya akai. Ya tura shi a Facebook. Ina neman kudi da shi. Dukkanin wannan abun duka na gane Najeriya. Wanda suke yawanci wayannan ajaibai nan suke karban kudin mutane Senegal, Ghana da maybe kaman ce ma Niger da Najeriya ma da Najeriya bai da yawa haka kaman Ghana yanzu. Abun an doke shi kaman wani wasa ake yi da ayoyin Qur'ani. Ai hakali. Assalamu alaikum. Shi wannan batutan nan da ya turo nan, wannan burga mai balloon nan, akwai ajihu a cikinta. Amma wannan ajihun nan an dinka shi ne, in ba shi zai sa hannun shi cire kudi ciki ba, ko ke ka rika shi ba za ka ga ajihun ba. Zai sa hannun shi fit da shi, kana gani juye maka shi ma ba ka gani komai. Amma lokacin da ya aje shi kasa, yake ta kawo ayoyin nan duka, shi ya tun cire kudin fa. Ina wayannan abubuwan nan duka, amma ba hankalinka ba zai zo kai ba. Sai a yi hankali sosai, kara a dinga tura ma mutane kudi. Anyhow, yanzu duniya, Ghana batun kudi ya yi biya, Najeriya ko ina ba kudi, Amerika ko ina kowane kukan ba kudi. Sai sa a doki a yi wahala. 10,000 ma ka tura shi ka ba wani daga Najeriya, wallahi mai shin gode wanda yake yi maka ba zai manta da kai ba. To maluma da almajirai, bar mu duba kanmu da kyau. Assalamu alaikum. Sharifi malam taska asire. Ai ka san kaman ko an dinka wando ana sama ajihu. Ajihu idan kaman akwai kudi a cikin ta, wani bai ba zai ga kaman akwai kudi a cikin ta. Kain da ka dinka wandonka, ke ka san inda ajihun yake. Shi yasa wannan burga mai balloon da ya sa nan, akwai ajihu a cikinta, kudin an dunkule shi ne haka. Ka duba da kyau lokacin da yake cirewa, shi kadai zai yi sa hannun shi cike ya cire kudin. In wani ya sa hannu ba zai gane inda ajihun yake ba. Lokacin da yake sawa hannun shi a cikinta, in ka duba da kyau ka ga kudin a dunkule yake cikin wannan bakin burga min nan da yake inside din nan. To inda gaskiya ne da yafi burga min duka ya zama to blue. Me yasa ya zama baki da blue? To bakin nan ciki aka sa kudin, wani abu na nan la ilaha illallah. Da bar wani ya ci kudin ka just like that. Kashi nan Kano, Zaria, yara na yawo kan titi neman abin da za a ci. A dafa musu abinci su ci da 10,000, 20,000, 30,000, 40,000. Ta doki a tura ma wanga motocin shi sun fi 40. Yana tafiya kaman present. Kudin turawa ma yake ci, wannan kudin zai kati zai doki ya sa ma wayan shi. A duba da kyau fa. A duba da kyau. Suna da ajaibai daban-daban. A duba da kyau. Daina raba kudi haka. Ko Najeriya akwai kudin ne. To, assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sheikh Sharif Dr. Gali Ghazali Ghana, muna godiya sosai. Wallahi sai na fahimci abun sosai sai lalle na fahimta. To amma ka san mutane wannan koya ka faɗa mai ba zai fahimta ba idan yana yin wani, sai dai kawai Allah ya kare mutane. Ni tun asali ni ban yadda da su dabaru ba, kwata-kwata ni ban yadda da su dabaru, ko a ce wani rufa ido, a'a wani burhani da yake da su iri ɗaya ne. To amma ni duk ban yadda da su ba. Ni na fi yadda mutum na masa roƙon Allah, Allah ya biya buƙatan. In bai biya ba, to haka wataƙila alkhairi ne a wajensa. Shi yasa Allah sai ya ki, kaga ya canza masa da wani abu. To ni na fi yadda da wannan. Shi muka tashi muka ga iyaye da kakanni suna yi wanda suka riƙe Allah. To kaga ba za mu canza ba, tun da harkan nan harka ne asalinta na waliyai. To in ka sa cuta ko zalunci ko damfara a ciki, to ba za ka taɓa yin gaba ba. Kuma
wallahi sidi nagam wa'anda ma sun kai matsayin da manyan malamai ne almajirancin har rubuta littattafai suke yi, to amma ƙarshen su wallahi mutane ne suke bin su su kashe su saboda kawai cuta da damfara da suka musu. To ire-iren wannan duk mun gan su wallahi sidi, kuma shi harka irin wannan ka fito duniya ma kana nuna za kana yin kuɗi, to ai in mutum ya zurfafa tunanin shi ya san ƙarya ne. Kuɗi fa sidi akan kuɗi ake komai yanzu a duniyan nan, kuma sannan a ce kai kana yin kuɗi ai ba abin da hankali zai ɗauka ba ne. In ma kana yi ai ba za ma ka yarda ma wasu su san kana yi ba, sai dai kana yin abinka a sirri. Wallahi sidi bayanankan nan duk haka suke, duk na fahimce ni su dabaru da wahala mutum ya yi su dabaru wallahi ban gane ba da wahala, kuma yawanci ina ɗan nunnunawa ‘yan uwa almajirai da ake tare da su wallahi akan harkokin nan akwai fa cuta akwai fa wannan sosai musamman zakin nan wallahi ɗan damfara ne, ni na jima da sanin ɗan damfara ne, to wasu in ka faɗa musu sai su ga ƙarya ne sai ka bi ra'ayinsu ka rabu da su wallahi sosai ma. To akwai ma ire-irensu sosai kaman yanda ka faɗa a Najeriya da Ghana shi al'adan ma fa su dabaru sidi, duk lokacin da aka ce kai ko aiki kake yi na gaskiya roƙon Allah aikinka na ci, in dai kana yin su dabaru to zuciyanka zai mutu ya zamana yanzu da su dabarun kawai kake wa mutane kake karɓan kuɗaɗensu kake cutansu wallahi, shi yasa kwata-kwata shi ba abin yi ba ne lalle. Yanda dai muka san malamanmu suke cewa idan mutum ya zo wurinka da tsananin buƙata in ya zo yana kuka to ya koma yana dariya, in ya kawo ma buƙatansa kuka shirya to kai kuma ka yi ƙoƙari iya bakin iyawanka tsakaninka da Allah ka masa aiki kaman yanda ka sani Allah na kallonka kuma za ka kwanta a kabarinka za a tambaye ka, to ka tsaya ka masa aiki duk yanda za ka yi yanda ake bin hanyoyi na ijaba ya samu biyan buƙata, ka ga ya zo yana kuka ya koma yana dariya to wannan ya fi su dabaru sau 100,000 ya fi wani burhani da abubuwan da suke yin nan wallahi tallahi sidi. Ai babu wato wasu abubuwan ma kaman kai ma yanda ka ce sidi na cewa abubuwan nan duk wallahi an sani, to amma idan ka tuna fa za ka mutu, idan cuta ka yi za ka mutu, in damfara kake za ka mutu, to me amfaninta kuma za ka biya za ka yarda Allah, gwamma ka tsaya istighfarin nan salatin annabi haylala yanda ɗariƙa ta tanadar ko in ce wasu ɗariƙu, to wannan babu hanya na samun yardan Allah sama da ita. Ka riƙe jalabanka sun fi maka wasu tasrifin nan, don sau da yawa ni na ga wa'inda suka biya ma harkokin suka talauce, wanda suka biya wannan harkoki suka lalace, wasu sun fi shekara 20 suna wannan harkoki na tasrifin buƙatan su bai biya ba, to amma akwai wa'inda jalabai na shekara ɗaya suka rage har rana mai kamantewa Allah ya azurta su, to jalabin nan ma ya fi tasrifi, to mutane duk ba su sani ba idan ka ja sunan Allah ku kuke faɗa mana sidi, in ka ja sunan Allah ya ratsa jikinka sunan Allah nan ya amsa a kanka, to daga kai har tattaɓa kunnenka wallahi sai Allah ya raba ku da talauci. To sidi muna godiya sosai, Allah ya saka alkhairi, Allah ya saka, Allah ya saka. Assalamu alaikum.